Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Yan uwa sunana Muhammadu Sujaye kamar da kuka sani a wannan channel din wato Minha Hausa TV. Channel ne wanda take kawo muku dauke makarantar da suke duniya gabaki daya. A yau a cikin wannan bidiyo mun kawo muku wata makarantar da take a kasar Qatar wato Hamad bin Khalifa University of Doha. A cikin Doha take. An kirkire wannan makaranta wato Hamad bin Khalifa a shekara ta 2010 a garin Qatar. Wannan makaranta tana da ɗalibai wanda suke karatu a cikinta na kasashe da dama da suke duniya, kasashe sama da guda 70. Sannan kuma a cikin ɗalibai wanda suke karatu a cikinta kashi 100, a cikin kashi 100 kashi 28 ne kadai wanda suke a Qatar. Sauran duka sun taho ne daga kasashe daban-daban da suke faɗin duniya gabaki ɗaya. Dalilin saka ma wannan makarantar sunanta wato sanadiyan sarkin su ne wato Sheikh Hamad bin Khalifa sarkin Qatar. Wannan makarantar ta fara ɗalibai na ilimi wanda suka yi graduation a makarantar a shekara ta 2014. Wannan makarantar Hamad bin Khalifa tana da colleges a cikinta kamar haka. College na farko shine Islamic Studies, na biyu shine Science and Engineering, na uku shine law, na hudu suna da public policy. Abinda suke na karke shine health wato na ɓarayin likitanci kenan. Abinda zai kayatar da ku a cikin wannan makarantar ko kuma ya burge ku ko kuma ya baku sha'awa shine wannan courses din da ake yi dama ce ga masu digiri ko masu yin PhD a wannan makarantar wato karatun doctora kenan. Amma kuma ga masu yin digiri wannan makarantar ta cire course guda ɗaya ne wanda take ba masu digiri shine computer science, wanda yake da sha'awan ko kuma wanda zai yi digiri a matsayinsa na wanda ya graduation a secondary school. A ƙarƙashin Islamic Studies College akwai courses kamar haka. Akwai Masters in Islamic and Global, akwai Masters in Islamic and Finance, akwai Islamic Architecture and Urbanism. Karkashin wannan courses din da muka lissafa muku ga masu yin masters a wannan makaranta wato Hamad bin Khalifa University da ke Qatar, ya kamata a ce ko kuma ya zama wajibi ga mutum wanda yake neman masters a cikin wannan course in Islamic Studies, ya kamata a ce mutum yana da background ko kuma ya karantu ne a asalin shi tun a secondary school wato a ɓarayin art ba ɓarayin science class ba. Duk ɗalibin da Allah ya sa ya ansa kwalin masters ɗin shi a wannan makarantar a ɓarayin Islamic Studies wato yana da daman da zai aiki a ma'aikatu kamar yana da daman da zai aiki a ma'aikatar gwamnati na kasan su, yana da daman da zai aiki a ma'aikatar harkar media na wato social media kenan, yana da damar kuma da zai yi aiki a ko kuma ya karantar a makarantu ko kuma ya yi da'awa na addinin musulunci. Ga masu yin PhD wato karatun digiri na uku suna da damar da za su yi course a cikinta in Islamic Finance and Economic, wanda suke so su yi PhD kenan wato matakin digiri na uku. A cikin sharaɗin da suka kawo ga masu yin PhD wato matakin digiri na uku shine zai kasance cewa mutum ya karanci art courses ne kamar irin su economic or business or accounting ko courses da suka shafi ɓarayin art. A jumlace ga masu yin masters da kuma PhD da kuma digiri a ƙarƙashin wannan makarantar suna buƙatar cewa wanda yake son ya PhD ya kasance cewa masters ɗin shi ya fita da result mai kyau ko kuma sakamako mai kyau kamar GPA kenan da ake cewa higher cut of mark ɗinka da ka samu a na certificate ɗinka kuma na result ɗinka da ka samu shine da kasance cewa kana da 3.0 a ƙarƙashin 4.0. Ga masu yin digiri kuma ya kasance cewa makarantar da ka gama kuma makarantar da ka yi digiri ya kasance cewa sananniya ne a ƙasanku. Jama'a bari ku ji yadda mutum zai nema admission a wannan makarantar da take Qatar wato Hamad bin Khalifa University. Wannan makaranta tana da ƙa'idoji wurin neman ta ko kuma in ce wurin cike ta. Abu na farko shine zaka bi su website ɗinsu da suke makarantar, zamu ajiye muku link a ƙasan wannan video ɗin na website ɗin makarantar domin ka cike wannan makarantar na neman admission. Amma kuma jama'a ya kasance cewa duk wanda ya samu admission a wannan makarantar suka bashi admission in yana so ya cike scholarship zai bi su kuma akwai wani form da yake cikin website ɗinsu kuma still zai je ya cike ɓarayin scholarship da yake bukata. Na biyu shine jama'a mutum zai kasance cewa yana da transcript wato sakamakon da ya samu na gama jami'a. Abu na uku shine zai kasance cewa mutum yana da jarabawa wato exam na TOEFL ko kuma IELTS wanda take nuna shaida cewa kana da result ko kuma kana da takarda na da take dauke da kalman da take dauke da na turanci kenan. Abu na uku shine jarabawan TOEFL wanda take nuna cewa mutum ya yi karatu ko kuma ya iya turanci, amma kuma hakan bai zama sharadi ba idan har ya kasance cewa makarantar da kai da turanci ne zaka kai musu ko kuma zaka tura musu takarda na shaidan
haka. Abu na hudu zai kasance cewa mutum yana da letter of good conduct ko kuma recommendation letter wanda ake rubutawa a makaranta ko kuma jami'an da ya gama ko kuma wani malami da ya karatu a wurinsa wanda aka yarda da shi. Abu na biyar da wannan makaranta suke nema shine wato suna son ko kuma ka rubuta musu takarda akan personal interest ɗinka ko kuma abin da ya ja hankalinka kake neman wannan makarantan. Sannan abu na shida suna neman CV wato curriculum vitae wanda mutum yake da personal information a ciki. Abu na bakwai shine mutum zai kasance cewa yana da international passport, saboda international passport ya kunshi gaba ɗaya duk wani bayanai naka da suke nema a ciki. Wannan abubuwan su ne sharaɗan da ko kuma in ce abubuwan da makarantar suke bukata domin tura musu takardu ko kuma domin neman admission a wannan makarantar. Sannan za mu je kan college na biyu wato humanities and social science. A ƙarƙashin wannan college din akwai courses kamar haka: akwai masters of art in translation, akwai masters of art in human society and development, PhD in humanities and social science. A cikin college of science and engineering kuma akwai courses kuma kamar haka. Course na farko na cikin wannan college din wato college of science and engineering shine ga masu yin digiri. Masu yin digiri sun kasance cewa da su course ne akan computer engineering. Masters kuma suna da course kamar haka a ciki, suna da cyber security, suna da data science and engineering, suna da logistic supply and chain management. Karkashin college of law akwai courses kamar haka: suna da doctor of juridical science, sannan kuma suna da international economic business law da sauransu. Sannan sai college of health. A cikin college of health akwai courses kamar haka ga masu yin masters: akwai biological and biomedical science, sannan suna da masters of science in exercise. College of Public Policy akwai courses kamar haka: akwai Masters of Public Policy, akwai Masters of Policy and Program Evaluation. Jama'a wannan sune colleges din da suke cikin wannan makarantar da kuma kwasa-kwasan da suke yi. Jama'a wannan sune colleges da kuma kwasa-kwasan da suke yi. Dan haka nake roƙon ƴan uwa duk wanda ya kalla wannan bidiyo don Allah ya taimaka ya yi mana sharing zuwa groups. Sannan kuma mai kallo na dan Allah in ya kasance cewa a Facebook ne ya yi follow din mu, sannan kuma ya danna mana liking, ya mana sharing a groups ɗinsa da suke Facebook. In a YouTube kake kallo na dan Allah ka danna mun subscribing, sannan kuma ka danna mun alamar ƙararrawa, ka mana sharing da kuma muna sauraron comment ɗinku. Nagode.